rabbikal karim. Me ya ruɗe ka game da ubangijinka? Menene laifin da Allah ya yi maka? Ka gaya mana laifin da Allah ya yi ma, da zai ce bari ka ki bari, da zai ce ka yi ka ki. Me ya yi maka? Magarraka, me ya ruɗe ka? Wane kuɗi ne ka mallaka abinda ba a mallake su a duniya ba a can baya? Har ka bar addinin ka saboda yawan kuɗi, ka bar Allah saboda siyasa, ka bar Allah saboda mata, ka bar Allah saboda daudar duniya, saboda mulkin duniya. Magarraka bi rabbikal karim. Me ya ruɗe ka game da ubangijinka? Alladhi khalaqaka fasawwak, wanda shi kadai ya ɗauki nauyin halitta ka ya Abdullah. Fasawwak, ya daidaita ka, ya fidda hannuwa, ya fidda kafafu, ya yi kai, ya yi ciki, ya sanya maka hankali. fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Dibiyan da ka faro mani, kwana 40 saran jini, kwana 40 tsoka, aka sha wahala, aka yi wannan, aka yi kashi, aka yi komi, haka samu ka zo cikin siffar da Allah ya so ka zo ka zo. Kana da ido, wani bai da ido, kana da kafa, wani bai da kafa, kana da hannuwa, wani bai da hannuwa, kana da murya, wani bai da murya, kana da hankali, wani bai da hankali, kana da mota, wani bai da mota, kana da gida, wani bai da gida, kana da kuɗi, wani bai da kuɗi. Ya Abdullah, ya Abdullah, ya Abdullah, في أي سورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. يا عباد الله، يا عبد الله، يا أمة الله، يا الغني يا الفقير، يا الصحيح يا الضعيف، يا رجل يا مرأة. za a tashi gaban Allah, za a yi muku shari'a. Bangiji ba zai zalunce ku ba. Shi ne yake faɗa a cikin wannan aya. Allah ya ce wallahi ba haka tunani, ba haka bane tunaninka, ba haka bane. Inna ma da bal tukazzibuna bid-din, bal tukazzibuna bid-din. Kuna ƙaryata addini, kuna ƙaryata sakamako, ba ku yadda da tashin alkiyama ba. Alhali kun manta wa inna alaikum lahafidin. Kuna da mala'iku da suke tare da ku, ba su bacci, ba su sha, ba su bida abinci, ba su gayaɗi, ba su fitsari. Suna nan tare da kai. Magewayi kuna tare, gado kuna tare, jirgin sama ka shiga kuna tare, mota kuna tare, ƙasa kuna tare, hotel kuna tare, kasuwa da gida da ko'ina kuna tare, ko'ina kuna tare. Lahafidin, suna nan tsare da ku. kiraman katibin, kiraman mutane ne masu kima, masu mutunci, masu gaskiya. Katibin, za su rubuta duk abin da kuka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana cewa ai ba su san gaibi ba. Allah ya ce a shi zai sanar da su. Ya alamuna ma tafa'alun, suna sanin abin da kuke aikatawa. Sura na 3, inshaqa. وإذا السماء بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وهكت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت، إن سما تتجي كو أشي تتطاجي. نبيو وأذنت، اسمعت وطاعت.
dole ta sama ta shirya ta yi shiru ta ji mi ake son ta yi, ta tsatsage mi ake son ta yi, dolenta ta saurara kuma ta yi biyayya komi girmanta, don akwai wanda ya yi ta. shaqat wa azinat li rabbiha wa huqqat, don neman da'a dolenta ga ubangijinta, ta riskar da duk bayani halittu ta turo su duka don ubangiji shi muku shari'a, ba ta ɓoye komi, la takhfa minkum khafiya, ba wata mai ɓoyo da za ta ɓoyewa sai ta tsaya gaban Allah. sai kuma ya ce wa idha al-ardu muddat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa tahallat ma fiha wa tahallat. wa idha al-ardu muddat, in ƙasa aka miƙar da ita ta ɓaɓɓare, wa alqat ta jefo ma fiha wa tahallat, duk abin da ke cikinta ta yi wofintar da shi ya fita ya je gaban Allah. tsohon kabari da sabon kabari, watsacciyar gawa da sabuwar gawa, duka an turo ta fito bisa ƙasa domin shari'a ta Ubangiji. ya ayyatuhal izaman baliya, ya ƙasusuwa da suka nunnuge, inna Allah ya amurkum jami'an. la ilaha illallah. ya Allah, ya Allah. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. والله فأما من خاف مقام ربه، أما wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi yawmal qiyama, ونهى النفس عن الهوى، ya hana rayuwar shi bin ra'ayi da son zuciya, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ya ce ya mishi alƙawali aljanna ita ce makomashi. wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanyassiruhu lil واستغنى وكذب بالحسنى وسنيسره للعسرى. يا عباد الله استجيبوا لله، استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. ku karɓa kiran Allah ya ku bayi, wallahi wallahi summa wallahi lokaci bai da yawa abin da ya rage. shekarunka bana 70, ka kirga ma kanka duk garinku shekara nawa a ga mutanen garinku nawa ya rage maka, ko ba mutuwa ba tsuha na zuwa. tun kuna iya gudu za ku cin malsan da ba ku iya gudu, tun kana cin abu mai daɗi za ka cimma lokacin da ba ka iya cin mai daɗi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu a'lam. sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.